zaɓa. Ne rawa ne yau juyi samin ki ba zan yi in gode ba. Na taho ina sassarfa gun masoyi na zan dosa, murna nake zami arba da shi ba zan rinsa ba. Bakin ciki ta fitan ne ba san ganin ka nake ba, tunda na wayo ya zo tilas na je na yi masa jarba. Samari a yau na yau dace dan irinsa ban samu ba. Waiwaye adon tafiya na yau wani gida a yau zan dosa, tunda ni da ke wai ko za a yi farin ciki mun kunsa. Murna nake yi ba adadi na biya kuɗin yin fansa, wato na aure na wadda ke tafiyar mu ba ta da nisa. Abokanai ta yani da murna an mallaka mini mata. Mai haƙuri ribarsa yawansa ba za a ma'auna ba, mai juriya kan so tabbas shukarsa zai yi wa girba. Na yi yunƙurin da za na gaza zuciya ba za ta iya ba, sai ga sharafi ya yi min zaɓinsa ba zan canza ba. Ya bani wanda nake so don kamar sa ban samu ba. Rabon rabo ne wanda ya samu shi ake wa maraba. Na yi tanadi a gare ki farin ciki ba za ya gushe ba. Ci da sha tufafi har da kulawa ni ba za na gaza ba. Tunda kin yi alkawari a gare ni ba za ki mun raini ba. Zuciya na baki guda ce, an shi na baki kar da ki manta.